Garin siminti wato Portland cement. Garin siminti ba wani abu ne da ake tsintarsa a ƙasa kawai ba, a'a samar da shi ake. Sunana Injiniya Salim Idris Malami daga nan Birtaniya wato United Kingdom. Ni injiniya ne a fannin gine-gine da kuma ingancin kankare. Garin siminti ana samar da shi ne daga dutsen wuta wato limestone. Ana niƙa wannan dutsen wuta ne har ya yi laushi ya zama gari, sannan sai a miƙa shi cikin wani murhu mai matuƙar zafi wanda ake kira kiln. Bayan ya shiga wannan murhun yana zama wani abu mai matuƙar tauri wanda ake kira kilinka. Idan ya fito daga kilinka sai a ƙara niƙa shi ya ƙara yin laushi har ya zama gari. Sannan sai a haɗa masa farar wuta wadda ake kira gypsum. Amfanin wannan farar wuta shine domin lokacin amfani da shi in an sa masa ruwa ya yi ƙarfi cikin sanyi wato a hankali ba tare da gaggawa ba. Wannan shine garin simintin da muke amfani da shi wurin gini. Garin siminti wato Portland cement an yi shi ne ta hanyar tsari. Shi sa ya zama dole mu san shi kafin mu amfani da shi domin samun gini mai inganci.